Baba Sarki, idan zaka haifi ƴaƴa su dubu, su mutu su dubu, ba zan taɓa iya harɗa hulɗar zumunci ko auratayya da kai ba. Ni ba zan haɗa zuri'a da kai ba. Rayuwa akwai bukata ka zuciya ka ji canjin labari oh na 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 komai da sanadi na fahimta rayuwa akwai bukata ka zuciya ka ji canjin labari oh na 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 komai da sanadi na assalamu alaikum da Na zuba jiwa sai ka ce kana kira na. Ah, ranka aka. Na kira ka ne saboda ina so ka tabbatar da duniya cewa ka haifi da haifaffe na cikin Baba Sarki. Ta hanyar amincewa da kudiri na akan bukatarka. God, you come there be a witness. Ni raina fansa ne a gare ka. Ko menene kai ya fada ta gane in cika. Bulama ya haramta maka auren Yarsa Abida. Wannan dalilin ne yasa nake so in sanar da kai cewa ka haƙura hukuncin da ne shine hukunci dan kashe ta zan eh eh ah no dad come on ah ya ba ita ce ta yi maka laifi ba ya za ka gashi annosa no dad no change another methodology kaga ya isa haka Abubakar hukuncin da na yanke shi za a yi ka gane ai ina so a matsayinka na dana ya zama ka taso namiji jajirtacci mai tunani a duk abin da zai aiwatar but that since I was young you are the one that tell me in iyaye suka yi laifi ba a hukunta yaya da laifin da iyayensu suka aikata to ai bulama za ka aikata ya kuma haka rabu da jaki ka na dukan teki Abubakar Abubakar listen and listen to me carefully When the tables turn, decisions change. Saboda haka, ina so in hukunta mutane da dama akan wannan abu. Ka riga ka sani. Ba sanna ta bace wani yafiya ko haƙuri sannan kuma ba aƙida ta bace ɗaukan faɗa mai da shi wasa. Kai ka san wannan. Yes, that I know, but so I'm begging you. I'm begging you, Dad, for the first time. Abida, in a center with all my heart. And when you, oh, Dad, come on, you don't have to do that. Abubakar, I'm begging you. You're breaking me. Koma ka zauna. Koma ka zauna. Ba na so in ganka a cikin irin wannan halin. Saboda haka na haƙura, na haƙura. Na zare Abida daga cikin mutanen da zan yi hukunci a kansu. Abin zai kasance tsakanina da Bulama kawai. Yes, Dad. I can't even support you. Ko yanzu ma in kana so a barar da shi. Awa ɗaya ta isa ko in je ko in yi ture. I know. Abu ɗaya nake so ka sani. Abida ta zama matarka.
Thank you, Dad. Ko bula mai na so, ko baya so, a idan sa yana kallo za a daura auren ka kai da ita. Zan nuna mishi karfin iko na, zan tabbatar mishi da cewa wallahi na fi shi. Yes, Dad, I know. Sannan daga ƙarshe zan hukunta shi ta hanyar da bai taba tunani ba. Alhamdulillah. I will make his life miserable. That's why I like you. Tashi kaji. Let me. Yeah. That's my dad. That's my dad. But I don't have money. You know. You don't have money? Yeah. Don't worry. Let me make you a transfer. Thank you, Dad. Let me go enjoy myself. I'm start preparing for my wedding. So you will receive it in your GT account. No wahala. Abu da ma kamar yanda dai ka roke ni a police station ka ce idan na san wani abu ko in na tuna wani abu in sanar da kai saboda mu sayar da zamu samu. Min yi haka da kai. Allah ya sa wani mafitar aka samu wacce zamu kulli a cikin ta. Ina zaune ina tunani da abubuwan da suka faru da kuma wanda za su faru gaba. Ina tuno cewa akwai wata rana da muke fira da ita. Ta taba gaya mun cewa idan ka ki yarda mu aure to mu gudu hayan awaki. Hayin awaki? Me za ta ce hayin awaki? Ta ce mai idan muka je can muna da masauki wanda za a sauke mu kuma a yi mana abin da muke so. Tabbas Biri ya yi kama da mutum. Nafisa tana da ƙawa a hayin awaki da ka faɗa. Amma tunaninmu kwata-kwata bai kawo nan ba, duba da daɗewar da suka yi rabonsu da wannan yarinya domin ƙaramar sakandire suka yi da ita. To amma baba bincikenku ya kai ta can wajen kuwa? Duba wannan ba baba, ni ina ganin in dai ba abin cika can din ya kamata mu je mu zama bai gan mu ba mu tashi. Ai wannan abu ne mai hujja, hakan da ka zo da shi ma abu ne wanda ya kamata. Allah ya saka maka da alkhairi. Amin. Bara in shiga gida in kintsa sai in zo mishi. Na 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 na
komai da sanadi na fahimta rayuwa akwai bukata in ka bi zuciya ka ji canjin lafiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Don Allah dan wanka nake kai okay, ganganci ba kake fa da an zo mu an ce ina nake kawai yanka ce ga nan dan rigima ne ni dan na tarwo ta rigima ba za ka iya tare mun ba ka kunto mun kura kuma ke ban da abin ki dan wanka ma ya nuna miki ai da kin shi mu zai nuna kansa ai miki kalle su bane ha ba ai ya wane ma irin wannan ai na zo neman labari ne wajen ka kuma kin san doka ta an zo waje na ba komai da sanadi na fahimta rayuwa akwai bukata in ka bi zuciya ke tafi da ke bayanai da ke nema akan wata mata da ta yi aure shekara 13 da suka wuce a wannan unguwa to a wancan shekarun dai kuna da ƴaƴan manyan layi da kuma ƴaƴan dattawa sai wata mata da ta zo ta zauna unguwar nan su ma daga ungarinsu suka taso suka dawo nan amma ina jin mu abin da ya fi tsayawa a kan mu mun san sunan kowa mun san gidan kowa kowa bai san namu ba saboda haka ya rage naki ki faɗi suna ko ki shiru sunanta Hajiya Badiya yawwa Hajiya Badiya yarinya ce mai hankali da kirki dan a wancan lokacin ma ba Hajiya bace ba wannan na zo ji ba shirinta kawai nake nema shi yasa na ɗauki kuɗina na baka to ni a iya nawa sharrin ban taɓa jin wanda ya zo neman sharrin wani ba amma yau na ji a wajenki duba da haka zan yi iya bakin ƙoƙari na wajen ganin cewa na faɗe miki buri har wutsiya wataƙila a tare da ke mata samu sun sauƙi wannan ba hurumunka ba ne kawai dai in na yi maka tambaya ka bani amsa shin Badi'a ta yi 'yan shaye-shayen zamani wata ba ta taɓa yin abin kunya ko ɗaya
shin kafin aurenta tayi yan yawace yawace? Haka zalika ban santa da wannan lambar ba. Sai tambaya ta karshe. Shin kafin tayi aure ta taba yin soyayya da wani ko kuma tana da wani saurayi da ka sani? Eh to anan ne kuma nake da amsar da zan baki. Ita wannan baiwa Allah tayi wani saurayi sun yi soyayya kamar ma ba za a rabu ba kamar tare za a mutu a gurin juna ta tata ne ta Juliet da Romeo. Amma daga ƙarshe ta yi aure har muna cewa ta yi audire shi saboda ta ga mai kuɗi. To bayan haka na jin ba ni da wani labarin. Yanzu ya za a yi na ga shi saurayin nata. Da kamar wuya. Me yasa yake da ɗan wuya? Ina son rayuwa da 'yan hannu waɗanda suke ɗaukar haske. Bala, tun na ji bayaninka a kan kes ɗin Baba Sarki da iyalin shi. Amma kana ganin shiga kes ɗin nan ba tallar rai ba ne a faifai? Ahmadu, ai na san da haka. Amma ina so in sanar da kai da cewa tallar rai shi ya sa muka shiga wannan aikin. Domin mu yaƙi azzaluman al'ummar da ba su san darajar mutane ba. Amma Bala ka tuna da abin da za ka yi akwai ido a kanka. Kuma mutanen nan wanda za mu yi kes ɗin da su suna da ƙarfin gaske. Ahmadu, bayananka duk a kan layi suke, haka ne. Amma me yasa ba ka yi tunanin me yasa na janyo ka cikin wannan harkar ba? Abokina kenan, na sani mana. Dalilin shi ne kana so in shiga cikin wannan kes ɗin domin a yi shi asirce ba wanda ya sani tsakanin da kai. Ahmadu, abin da ka faɗa haka yake. Wallahi sai na nuna wa Baba Sarki da duk wasu jama'a ire-irensa cewa hukuma a saman kowa take wallahi. Ko suna so ko ba su so sai sun yi da cewa hukuma tana saman kowa. Gaskiya ne abokina. Amma ka san ba mu da wani ƙarfi wanda za mu yaƙi mutanen. Sannan mutanen nan suna da ƙarfin gaske. Ahmadu, kana magana ne fa da Instructor Bala Kanzel wanda baya wasa da aikinsa. Kuma ya san darajar aikinsa kuma yake respecting din aikinsa a ko'ina nake. Ba na yin abu without evidence and proof. This is my evidence. This is my proof. And I'm sure I'm going to get a lot of proofs through this. Wannan memory kuma yana ɗauke da content na yaron na Habu Wicket ɗan gidan Alhaji Sarki wanda ya kashe mai gadin gidan Hajiya Fatiya. This is one of the evidence I have. Na maka alƙawari zan using wannan memory zan yi aikin da ya kamata insha Allah. Ka yi ƙoƙari. Thank you so much. Na gode abokin. Uku ne, uku so uku, lamarin haka ne. Uku so uku ne. Uku so uku ne, uku so uku, lamarin haka ne. Dala muna tambayin gidan wani Ali mai kalwa. Okay. Aka ce mana anan garin. Zahiri unguwar ku kai. To sai dai naga tanin ku to ko? Eh. Ai kun wuce layin. Uku so uku ne. Uku so uku. Lamarin haka ne. Uku so uku ne. Lamarin haka ne, uku so uku ne, uku so uku ne, uku so uku. Salamu alaikum. Ya girma na yi, masha Allah. Masha Allah. Aiki ne mu.
To, na ga alama. Tambaya muke baba. To, na. Idan wani Alhaji mai kalo ko baba mai kalo, baba mai kalo aka ce mana. Ni ne Ali mai kalwa. Ali mai kalwa haka. Tun nan unguwar gaba daya ba wani wanda za a ce Ali mai kalwa sai ni, indai an ce Ali mai kalwa ni ne. An tsinci da mi a kalama kenan, alhamdulillah. To. Mun zo wajen ka ne. Lafiya ko? Eh lafiya lau, akwai uzurzura da ƴan tambayoyi da suke tare da mu. Indai tambaya ne ma yi a waje ma shiga daga ciki zai fi ɗan abin nan ko? Allah ya saka lalima, Allah ya saka masha Allah. Alhaji har yanzu baka faɗa min me ya haɗa ka da abokinka ba ko kuma in ce mai gidanka. Kai, na fita da shi ne kawai gaba ta. Babu sarki mutumin banza ne, ke kanki kuma yana so a ce kin ba sau, kin fita daga cikin dukkan al'amuran sa. Malamin sabuwa ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah. Malamin sabuwa rukiya, mai taimakawa bayan Allah. Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u, mai maganin shaidanu wanda ke Maradi. Wannan jawabi da zan yi ma bayan Allah wanda Allah ke jarabta da masifa ta ciwon jinnu ba ke iska. Allah ya kawo waraka, Allah ya kawo sauki. Ciwon duniya in ba na asibiti ba na bakin iska. Wannan jawabi da nake yi idan mai bakin iska yana nan yana kallo na a yanzu haka. A yanzu haka idan ya kalla in dai akwai iska, bakin iska cikin jikin shi, zai ji faduwar gaba ko zanzana ko yayi wani ƙara ko ya fadi. Saboda ya ga abinda ke tada mai hankali, saboda iskan ya san kowane ne. Kuma haka Allah ya halice ni, ban koya ba ba a koya mana ba. Haka Allah yake yin al'amuran shi. Sannan in Allah ya yarda, idan kana fama da masifa cikin jikinka jarabtawa ta rayuwa, wanda ko a tura ma ko ka gada ko a gamu baka san ko menene ba, jikinka yana ɗaukar ciwo kai baka san ko wani irin ciwo bane, to da farin kana iya zuwa likita asibita a duba ka. Idan an ga ciwo a ma magani. Idan baka ba ga ciwo kuma ka ɗauki wannan lambar ka kira ni ka bani sunanka nan take, akwai abin sadaka wanda zaka bada a take. Za a gaya maka in akwai ciwo na iska zai zo take, a gaya maka nan wuri kaza naka na cikin jikinka yana ma ciwo, ko kuma a wuri kaza ne iska yake zaune a jikinka. Kenan idan Allah ya sa an tabbatar da iska ne, sai kai kokari ka je wajen wani bawan Allah wanda ka yarda shi ba dole sai ni ba. Allah dai ya kawo ma sauki, an gaya maka ga abin da ke damun ka, kenan ka je. In Allah ya sauke ma, mai magani ne na bakin iska na kirki ne sai ma magani. Wanda ke kasar waje wanda nesa suke, su da kasa ake musu. A take da kasa za a yi ma magani a raba ka da bakin iska. Wanda kuma ke kona cikin gari kake, muna cikin gari guda, in kana so ka je cikin ɗakin ka da kai sai iyalinka ko kuma da ke sai mijinki, ta waya za a cire ma iska take. In Allah ya so yarda, duk ka kira aka ce maka ga abin da ke da kwai na iska yana cikin jiki, riƙe wuri kaza da ka riƙe na wurin, za iskan da kanshi zai bayani. Da kanshi zai cewa ya bujiro na ƙara, in tura shi aka yi, in ya aka yi, in gamuwa ne aka yi, in na garo ne shi zai gai. Labarin da zai gai ku kaɗai kuka san shi, sai Allah ne ban san shi ba. Haka Allah ke yi al'amuran shi. Sannan idan ka ɗauki lamba aka ce maka Malam Sabi'u ne, sai ka ce mai maganin shaidanu shi kaɗai. Ni ba haɗa aiki na da wani aiki, maganin baƙin iska ne kaɗai ake yi. Alhaji har yanzu baka faɗa min me ya haɗa ka da abokinka ba ko kuma in ce mai gidanka. Kai, na fita da shi ne kawai gaba ta. Babu sarki mutumin banza ne, ke kanki kuma yana so a ce kin ba sau, kin fita daga cikin dukkan al'amuran sa. Masha Allah.
To an shafa mu alaji Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Baka da yamma, ida lafiya. Alhamdulillah, ya duk zuri'a. To Allah ya rufa asiri. Allah ya rufa asiri. Alhamdulillah. Sannu fa muna godiya bisa wannan karamci. Amma sai nake ga ai na cancanci ka faɗa min ko me yayi maka. Ko dai matsayina ya sauya daga kan haka ne. Ko dai Badiya. Kai, wata banzar magana ya zo min da ita ne. Wai yana son ya haɗa zuri'a da ni. Yana son in ba wannan dan ta'addan din na nasa auren yata. To in ban da ma maganar banza maganar wufi, waye zai hada zuri'a da wannan mutanen banzan azzalumai? Ni ina ga ba wani abu bane, tunda maganar aure ake yi. Baka tunanin yarinyar nan idan ta je gidansu watakila ta zama silar shi ruwan shi da mahaifinsa? Wace maganar banza kike gaya mini? Shikenan kuma ba za su taba shi ruwa ba sai sun aure yata. To babu wannan magana. Babu yadda za a yi uba nagari ya yadda ya haɗa zuri'a duk irin su babu sarki. Azzalumai makasa wanda su yi kisa shi ne ɗan ƙanƙanin abu a gurinsu. Ballantana su ɓatar da mutum. Na fi kisaninsa. Ya haƙuri, ba ni na karzo min ba, rataya aka bani. Ni ba ma san kwata-kwata maganan nan zai ɓata maka rai ba. A kan maganan Abida a gidan nan ba zan ƙara cewa komai ba. Kar ki sake min bana su. Kinga, yaya maganar yaran nan ne? Ya baki takardar taki? Alhaji Gari, ai yaran nan ina nan ina ta lallaɓa shi, amma yanda ka san me aljanu wani lokaci sai ya birkice mu. Wallahi da ka ta Badiya. Badiya wai me ke nufi ne? Me kika mai da ni ne? To baran gaya miki, ki duk abin da za ki iya domin yaran nan ya baki takarda. Kada maganar nan ta dawo allura. Kin gane ai? Mala Ali, muna jaddada godiya bisa karamci da aka yi mana. Allah ya saka da alkhairi. Wato abin da yake faruwa Malam Ali, Nafisa ta bar gida tsohon kwana biyu ba mu ganta ba, kuma ba mu same ta a waya ba. To wannan Faisal shi ya kawo wannan shawara ta mu zo gurin abokiyar karatunta da suka yi ƙaramin makaranta a baya. Ni sunana Alhaji Sallau, ni ne mahaifin Nafisa. Allah sarki. Wannan kuma sunansa Faisal, wanda ya so ya aure ta. Allahu akbar. To mun biyo sawunta ne ko Allah ya sa ta zo gurin ƙawarta da suka yi karatu tare? To ikon Allah, kai ne baban Nafisa? Kwarai da gaske. Da Nafisa tana nan gidan tun shekarar jiya. Alhamdulillahi. Alhamdulillahi. To kuma wallahi. Alhamdulillahi. To tambayar da nake ta yi mata, na matsa mata tambaya. Na'am. Gaskiya. Ina tambayanta wai shin kai ka sani ta zo? Ko ko babanta ta sani ta zo? To ina kyauta da san shi ya sa yarinyar ta tare. Ko matsanta ta yi gaba jiya. Au, ta bar gidan yanzu? Ai, har ma ta nan gidan. Ai, da ce kuka zo kamar iyanzu. Kamar iyanzu. Da kwantar da ita. Tana zaune a gidan nan. To baba gida ta koma ko? A to ka gani nan? Ba zan fasani ba, saboda ni ba abokin magana ta ba. Suna hiransa da ƙawarta, idan yanzu ma ƙawar ta an aike ta ne. Da ka zo da ta zo, ga ta nan zuwa. A'a. Alaikum assalam. Alaikum assalam. Lafiya kalau. To wannan shi ne Alhaji Sallau, mahaifin Nafisa, ƙawarki. Wadda ta zo nan ta nan. To shi ne ya biyo ta yanzu. Ku yi mata tambaya. Ƙawar taki dama ta sanar da ke za ta zo? A'a, ba ta sanar da ni ba.
kuma ko a waya ko a chatin bata faɗa min za ta zo ba. Kwatsam kawai na ganta ta zo. To, Zainab da ta zo ko ta gaya miki dalilin zuwan nata? Gaskiya bata faɗa min ba. Hakan yasa na yi mata tambayoyi ta faɗa min dalilin zuwa gidan nan. Daga nan kuma ranta ya ɓaci har muka faɗa da ita. Amma Zainab, ba wani alamu da ke gani na wani ƙuduri da yake zuciyarta ko kuma wani abu wanda baki fahimce shi ba? Gaskiya dai ban gani ba. Amma abin da na lura da shi, tana yawan buɗe waya, tana yawan kallon hotonka, tana zubar da hawaye. Zainab, na ce ko kin kiyaye da yanayin kiraye-kirayen wayar da ƙawar taki take ɗagawa ko take amsawa? Wayar ta ma a flymo take, ba za a iya kiranta ba balantana ita ta kira. Daga nan na mata magana na ce ta cire wayanta daga flymo. Hakan ya sa muka samu saɓani da ita, har sai zuciya ta ɗauke kanta. Daga nan ban sake ganinta ba ta tafi. Amma Zainab, ta faɗa miki inda ta tafi? Ko kuma kin san inda za ta je? A'a, ba ta faɗa min ba. Ni ma kuma ban tambaye ta ba, saboda kar mu ƙara yin wani faɗan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faisal, me yake shirin faruwa ne da Nafisa? Faisal, akwai aiki a gaban mu, ja. Mina? Ya, kai! Hanyar arna kenan. Ni kiya mai hangen nesa. Shege uwa sai buka faɗi ba a tambaye ka ba. Yau kuma da'ira ta aka zo? Kai! Dan wanka daga ina? Na zo daga inda ya dace na zo, zuwa kuma wajen da ya dace na zo. Ranke daɗe, wannan shi ne yawa ne. Tsohon saurayin Badiya. Kana ji na? Ina jinka. Kafin ta fara magana, ka kwantar da hankalinka, na kawo maka business because you are the only one special individually and sabe my friend. Yawon ki da guga and the sauce. Sannan ka malam. Ya gajiya ya aiki. Sunana Abida. Na zo ne daga cikin gari, ina tattara wayansu bayanai akan mayaudariyar tsohuwar budurwarka Badi'a. Yanzu akan wannan abin ne ya kawo kina? Shi ne kuka tau tare da ita. To idan kina son kanki da arziki, ki fita daga cikin shagon nan. Ko da yake ba laifinki ba ne. Kai, ni na ce ka kawo min ita nan? Abin har ya kai ga haka? Ya kai. Daga magana daga kawo maka abin arziki sai ya zama tashin hankali? Wannan ba abin arziki ba ne ba. Ya za ka kawo min maganar wannan mayaudariyar za ka zo ka gaya min haka? Ku fita ku ban min shagon nan. Yau kuma? Eh, na kore ka. Naka ne? You are the only one mai wanki da guga fa. Ka canza wani. Fita ka ban min shagon nan. Fita ka ban guri da Allah in ci gaba da aiki. Wai hannu riga? Eh, je ka an yi. Na yi gabas ka yi yamma. Kar in sake ganin ka a nan. Da mu mu je. Ka kokari na mun hankali. Bala. Na, Amadu. Amadu, kamar yadda na gaya maka, zan yi bincike akan bidiyon nan. To haka ma na ba AC, shi ma zai sa a mashi bincike akan abu. Shakulun ninka abokina, na riga na ba AC bidiyon. Shi AC ya sa a mashi bincike akan bidiyon. Alhamdulillah, na ji daɗin wannan bayanin naka wallahi. Ka nufin yanzu AC ɗin da kansa shi ma ya ansa ya samu bincike? Ƙwarai kuwa abokina, yanzu ma haka labarin da nake baka. AC yana son ganin ya gani da kai. Kai, domin binciken da ya bada akan bidiyon an kammala. Alhamdulillah. Ai ni wannan abin ya mun dadi. Dama ni already na sa an mun bincike akan wannan bidiyon. Dan a tabbatar da cewa authentic ne kuma an tabbatar mun da cewa wannan bidiyon is a genuine original authentic. Kaga ni ya mun daidai ta yadda zan kawo ƙarshen Attahir Saraki da kuma dan Sahabu Wukit. Dama ni duk abin da nake neman bai haka. Kuma alhamdulillah. Gaskiya na ji daɗin wannan abu amma ji daɗin wannan abu. Ƙwarai da gaske. Ya kamata ya mutu ko? A mu je kawai. Na yi kosin wannan clip an ga ɗin da kuka bani. Wanda ya yi actually fasin da tun an ga ɗin nan. Wanda
wannan hukuncin da aka yanke babu wata kotu da ta isa ta yanke shi. Gaskiya ne sir. Gaskiya ne. Alhamdulillah. Kafin mu yanke wani shawara ko wani abu, ina so in gabatar muku da wani wanda nake so za ku haɗu ku tattauna. Okay. Bismillah, shigo. Assalamu alaikum jama'a ƴan uwa. Umar Abdullahi ke magana daga cibiyar Darun Ni'ima. Darun Ni'ima ta zo muku da ingantattun magungunan da ta shafi matsalar sanyi zuwa infection. Ina waɗanda suka taɓa aikata istimna'i ma'ana wasa da al'aura domin biya wa kai bukata, hakan yakan jawo musu da matsalar rashin haihuwa. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin karfin mazakuta tare da saurin inzali. Ina masu fama da matsalar kankancewar gaba tare da zubar da farin ruwa. Kaikayin masaimasi, kurajen masaimasi, ciwon mara tare da rikicewar al'ada. Ina masu fama da matsalar karancin sha'awa da ma dukkanin cututtukan da ya shafi jikin ɗan adam, muna bada magungunan su. Duk mai bukata magungunan mu ga adireshin ɗinmu kamar haka: muna cikin birnin Maiduguri, Borno State, Lagos Street and New Jet Junction, mashigan Sabon Layi, layin farko. Muna tura magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya. Don neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu a waɗannan lambobi kamar haka: 08105029329, 0915626 4778, 0903445577, ko kuma ga lambar mu ta WhatsApp 0902296605. Sai kun zo. Allah ya baki lafiya, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan cuta. Ya jikin Islam din? Wallahi tun dan mu dai mun yi asibiti, amma har yanzu jiya idan. Amma kuwa kun je Kashiful Ali? Ina ne kuma Kashiful Ali? Kashiful Ali. Ai ni ban taba jin wannan sunan ba. To nan ne sha yanzu magani yanzu. Su ne kat su kin san ba da kaske ba da magani ba. Suna da injina na zamani. Ka sani na san da zaki. Wanda sai sun caje mutun daga sama har ƙar, sannan za su ba shi maganin ciwon sa. To ai sai mu leka in na kike ganin za mu je mu same su. Cibiyar Kashiful Ali ita ce ɗaya tilo da ake mata taken mun sha mun warke mun sha kuma mun dace. Ina masu fama da cututtuka kamar su matsalar istimna'i waɗanda suke biya wa kansu bukata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Rashin kuzari ga ma'aurata, matsalar saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazakuta. Ina waɗanda lamarin rayuwarsu ko kasuwancinsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, jinnu, sihiri ko sanwu. Ina masu matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Matsalar rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, matsalar ciwon hanta, matsalar hawan jini, matsalar diabetic ciwon siga tare da matsalar basir mai tsiro. Ina masu fama da matsalar asma ko cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV. Ga duk mai fama da waɗannan cututtukan da muka ambata, sai ka garzayo cibiyarmu ta Kashiful Ali. Duk muna ba da magani insha Allah. Wannan yarinya shekara da shekaru babu lafiya, ban samu sakewa ba, amma yanzu kana ganin hankali na a kwance. To amma ba kya jin wani ciwo a jikinki ko kafa ko baya ko kai? A'a, ko kaɗan. Amma in za mu yi gudu fa sai na tsere ka. Kai abin naki zaki. Za ku same mu a babban cibiyarmu da ke Maiduguri, babban layi daidai gefen masallacin Yarbawa saman Bene. A jihar Kano kuma muna ƙarshen titin Zurar kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwar Maraɗi, kwanan gidan fata Grand Marché de Maraɗi cikin tsohuwar likitan Maka. A birnin tarayya Abuja muna kuje Tipa Garage, titin Union Home, P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna gadan Malali, View Road cikin Ummi Plaza. Kashiful Ali ta shirya tsab domin ku. To sai kun zo. Ta ɗauki naira miliyan 6 ta ba wa Faisal. Ta yi masa umarni da cewa lalle lalle kada ya sake ni. What? Abi gatawa? Na yi nasarar raba ki da mahaifina.
haka kuma nayi nasarar hana Faisal sakin ki. Ki bude idanunki sosai, ki jira mu. Yaje uku na baki, uku su uku zan sake waki guda tara, kuma duk sai ne miki su wallahi. Uku su uku daga kamfanin Amfara Multimedia. Faisal, kai ne? Wannan wani irin ihu ke ne? Mene ne? Wallahi dadi na fito gaban daki ne. Kawai ina tafiya sai naga wani abu yana bina. Ashe kin kiso ne. Amma Faisal, me ya kawo ka gidanmu a cikin wannan tsohon dare? Kuma a irin wannan shiga? Hanya ce ta biyo da ni. Bana dukan mata. Salam alam. Ki biya mana inda kuke. Saboda kin ji na ce bana dukan mata. Alamata ita ma muga dan gona ba za ta jure. Naira miliyan ɗaya ce, kai wa kanka ya min lady, ka saka min ɗana. Ka san dalili? Saboda ina tabbatar maka da cewa daga ni har ɗana babu wanda zai ƙara min tibiyar a wannan. Zan iya kulle ka domin ka ba wa jami'in tsaro cin hanci. Halora ka dare, na zo in karɓi ɗana biyu in kama shi. Halo sir, yaron nan fa kisan kai ya yi sa. Sauran minti biyu, minti biyar ta cika. Welcome to our uku sau uku. Na ɗauki mako don kuɗi zunzurutun biyan uku na ɗauka na baka, mu yi yarjejeniya da kai, za ka aure ni na kwana uku sannan ka min saki uku, yanzu ko ɗaya baka yi min ba, to wallahi sai ka sake ni, ko duniya za ta tashi. Ba zan sake ki ba, ba zan sake ki ba, ba zan sake ki ba, na maimaita sau uku. Kuma miliyan uku ba zan bayar ba, na ci banza ba abin da zai faru. Uku sau uku.